أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake dawowa wannan shafi namu, ma'ana My Egrass Root. Channel ne wanda muke tattaunawa ko kuma muke bayani akan abin da ya shafi haruffa na yaren Larabci, yadda ake furta su, yadda ake rubuta su da kuma ɗaiɗaikun kalmomi ma'anansu dai da saura. My Egrass Root kamar yadda muka sha faɗa channel ne wanda zai koyar da basics ko kuma tushen abin da ya shafi yaren Larabci, musamman ma irin mutane wanda suna da sha'awan koyon abin da ya shafi Larabci ko rubutu ko karatu a harshen Larabci, sai dai ba su samu dama sun yi hakan ba a da. Lokacin da suke da dama ba su samu sun yi ba, sai yanzu suke da sha'awan wannan kuma babu lokaci. To wannan shafi insha Allah idan mutum yana bibiya, in yana bin darasin daga farko zuwa ƙarshe kamar yadda ya dace, insha Allah zai taimaka masa kaɗan da kaɗan. Insha Allah wata rana sai ya wayi gari ya samu abubuwan da ya rasa a can da baya. Sannan kamar har kullum muna faɗa, muna tunatar da ‘yan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafi, to ka taimaka ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan zai taimaka maka matuƙa. Idan aka ɗaura sabon shiri za a sanar da kai don ka bi kamar yadda ya dace. Sannan zai taimaka mana mu san abin da muke yi yana amfanarwa, sannan zai ba mu ƙwarin gwiwa matuƙa mu ci gaba da abin da muke yi. Sannan akwai comment section, duk abin da baka gane ba za ka iya amfani da wannan don ka yi tambaya, ko shawara ce kake so ka ba mu akan abin da ka gani kana so ka ba da shawara, za ka yi amfani da wannan. Sannan akwai like, zai taimaka mana shi ma mu fahimci abin da muke yi, mutane suna jin daɗinsa. Kada a manta, idan akwai kuskure da mutum yake so ya gyara mana, akwai comment section, insha Allah ƙofa a buɗe take, yi amfani da wannan. To kada mu ɓata lokaci, ba za mu ma'ana ba za mu ɓata lokaci ba. Yanzu insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Idan masu karatu in ba su manta ba, a cikin ƙarƙashin darsul awwal, ma'ana darasi na farko, mun faro tun daga abin da ya shafi alifun, ba'un zuwa in ba mu manta ba mun tsaya a wajen ba'un da kuma wa'un, haruffa da muka yi kenan. Sannan yau za mu ci gaba daga wajen nan insha Allah. To bismillah. To wannan shine ta'un, yana daga cikin karatu da muka yi a baya. Sannan za mu ɗan maimaita shi saboda mu samu mu ɗan tunatar da kawunanmu. Sannan kuma idan ba a manta ba, kamar ɗauka da muka yi wancan karon cikin duhu ne, saboda wurin da muka ɗauka da ɗan duhu, to shi yasa za mu ɗan maimaita, saboda idan mutum bai samu ya bi yadda ya dace ba, gashi nan za mu ɗan maimaita shi, kana sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To wannan kamar yadda kuke gani shine ta'un, ta'un, ta'un. D ne mai lanƙwasa amma kuma ba haƙiƙanin D mai lanƙwasa ba. Mun yi wani alama na ɗigo a samansa ya bambanta shi da asalin D mai lanƙwasa. Kamar yadda kuka sani D mai lanƙwasa muna karanta shi ɗa. To wannan sai dai yana da ɗan kumbura, shi ya sa muka masa wannan alama ta ɗigo. Shi yasa za mu ce ɓa'un, ɓa'un, ɓa'un. Wannan shine ɓa'un, gashi nan D mai lanƙwasa da ɗigo da A, sai alama ta madda ɓa kenan, sai UN, un. Wannan shine harafi na ɓa'un. Sai wannan kuma mai biye masa shine za'un, za'un, za'un. Shi ma dai haka za ku gan shi, Z ne muka masa da ɗigo. Maimakon a ce za, sai mu ja shi ya zama za'un, za'un. Ga A alamar madda za, sai UN, un.
wannan shine harafi na za'un mai biye ma ƙa'un kenan, daga ƙa'un sai za'un. Sannan idan kuka lura za ku ga sun yi kama, sai dai ɗaya babu ɗigo ɗaya kuma mai ɗigo. To mara ɗigo shine ƙa'un kamar yadda muka faɗa, sannan mai ɗigo kuma shine za'un. Wannan shine za'un, wannan shine za'un, wannan shine ƙa'un, wannan kuma za'un. To waɗannan su ne haruffa da muka yi a darasinmu na baya, yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya in sha Allah. To ‘yan uwa kamar yadda kuke gani daga za'un kuma sai harafi ta ainun, wannan shine ainun, wannan shine ainun, wannan shine harafi na ainun. Daga ainun kuma sai harafi na ghainun, sai ghainun, ghainun. To masha Allah, wannan shine ainun kamar yadda kuke gani a rubuce a ƙasa. Sai wani alama na ɗigo don ya bambanta shi da asalin harafi na a ɗin kenan, ma'ana sai y shine ai sai nun kenan. Wannan mun masa alama ta ɗigo don mu bambanta shi da asalin wancan muna ce a, wannan kuma sai mu ce a. Wannan shine harafi na ainun, wannan shine ainun. Daga ainun kuma sai ghainun, ghainun, ghainun. Shi ma idan kuka lura mun yi masa wani alama ta ɗigo a sama, maimakon ga sai mu mu ɗan kumbura shi, shine gay sai nun kenan, ma'ana ghainun. Wannan shine harafi na ghainun. Masha Allah. To yanzu idan muka nuna sai mai karatu sai ya furta. Masha Allah, mu je zuwa. To masha Allah, waɗannan su ne haruffa da muka yi yau kenan, ma'ana ainun da kuma ghainun su ne haruffa guda biyu masu kama ɗaya, sai dai ɗaya yana da ɗigo ɗaya bai da ɗigo. Mai ɗigo shine ghainun, mara ɗigo kuma ainun. Masha Allah. Sannan idan ba a manta ba muna muna yawan faɗa idan mutum yana bin mu kamar yadda ya dace ya ci gaba da bi, sannan yana bitar su yana maimaitawa. Abin da ake kira muraja'a, ma'ana kake revising kana maimaita karatu da ake yi. Wannan shine zai taimaka maka ka riƙe su yadda ya dace, ta yadda idan muka zo haɗa baƙaƙe ba zai baka wahala ba. Sannan ka riƙe su yadda ka fahimce su yadda suke, ba sai a jere ba, ka koye su ko da ta yaya aka tambaye ka aka nuna maka harafi za ka iya cewa wannan shine baƙi na kaza, sannan ga yadda ake furta shi, ga bambancinsa da waninsa. Kada a manta idan wannan shine farkon zuwan mutum wannan shafi ko kuma bai yi subscribing ba, to ya taimaka ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa don ake tunatar da shi, ana sanar da shi sabon darasi da aka ɗaura ya bi yadda ya dace. Sannan ya yi amfani da comment section idan akwai abin da bai gane ba, ko kuma akwai shawara da yake so ya bayar, ko kuma akwai gyara akan wani kuskure da ya gani mun yi. In sha Allah ƙofa a buɗe take. Ya yi amfani da like, wannan zai taimaka mana mu ji ƙwarin gwiwa cewa abin da muke yi mutane suna jin daɗinsa. Sannan har kullum muna daɗa faɗa wannan shine tushen abin da ya shafi yaren Larabci. Tunda za a fara, ana faro shi ne tun daga abin da ya shafi haruffansa, tun daga alifun zuwa ya'un, yadda ake furta su, ake rubuta su da karanta su. Masha Allah.